kawo kofi biyu da kayan tabawa. Ka saki jikinka fa. Na ga yau ba ranar Lahadi ba. Me yasa baki je makaranta ba yarinya? Mun haɗu ne domin mu yi wata muhimmiyar magana baba. Oh, dangane da jarabawa? Akan rayuwa ne. Rayuwa? Maganar gaskiya muna son juna ne, kuma fatan mu shine mu ga mun yi aure. Aure? Wato yaro, sunanka Gagan ne ba? Labai. Ko zan iya sanin aikin mahaifinka? Ba masana'ance ne. Wace masana'anta kenan? Shugaban gamayyar masana'antun Chakravarti. Wanne? Bai zama yana cin baji a gefen hanya? Masu dukan ɗalibai da tantirai da sanduna a gefen titi? Na samu labarin hafaɗuwa suke a titi bugaggu. Su ne waɗannan? Su ne labai. Masu irin waɗannan ɗabi'u da kwai sunayen da ake kiransu. Watsatsu, marasa kima, da sauransu da dai sauransu da sauransu. Haka ne? Labai mai yiwa. Arziki ba wai na nufin ka zama mai kuɗi ba ne. Ka zama mai kwakwalwa shine. Baba. Aure fa yarinya, aure fa kika ambata. Mota ƙirar Bentley ba ma yadda ma je ta a cikin caɓi ba. Ki bari mu gama nazari, minti biyu kawai. Za mu dawo kanki. Ita mahaifiyarka me aikinta? Ba ta nan. Ba ta duniyar ko ba ta gidanku? Labai, babana zai zo ku yi magana. Maganar banza maganar wofi. Irin wannan mutumin ba zan bashi lokaci na ba. Jiya akwai babban mutumin da ya zo ya nemi cewar yana so ƴata ta zama surika a gidansa, wai ko dan kimar gidan shi za ta haɓaka. In na duba tarbiyyar da aka yi min haɗi da ƙwarin gwiwar da aka bani, nakan ji tamkar farin ciki zai kashe ni. Amma yanzu kin ja min kima ta zuwa kan titi banza. Baba dan Allah ka saurare ni, baba dan Allah. Bana son wani munafunci. Baba saje da zaki min. Na yadda da ke. Duk lokacin da kika ce min zaki je ziyara, bana tunanin wajen kawa zaki, wajen aboki ne, wajen amini ne, ko wajen saurayi, ko wajen watsatsi irin wannan. Ashe haka kike? Kullun sai na gani a jarida. Yarinya ta ce za ta je biki, ta bi saurayi, sun je sun sheke yaya, ta samu juna biyu, ta je ta zubar. To wallahi irin waɗannan ma a wajena sun fi ki arha yanzu. Ka zagi babana na yi shiru. Ka zagi rayuwarmu na yi shiru. Ka zagi mahaifiyata ban ce komi ba. Yarka tana waliya amma kai banza zaka tuhume ta da zama ballagaza. Wayo baba, kaga. Dan Allah. Ba dan shi ba zan kasance a duniyar nan ba. Dan Allah ka tafi. Kada mu sake haɗu ana ga yau. Ka je dan Allah. In baki shiru ba zan kashe shi. Me amfanin wannan? Dole yarka sai ta rayu ne yadda kake so? In ta so ni kuma ta yi laifi haka ne? Shikenan, ka yi duk yadda ka so, amma idan haka sake ta shiga kunci ko hawayenta ya kwaranya sai na kashe ka. Duk inda ka shiga sai na neme ka na kashe ka.